يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. चलो apa kan jama'a kowa ya tsaya inda yake a daidaita sahu a wannan kowa ya tsaya inda yake anan da ai sallah kai ga wannan wannan shi ne saboda da ba haka ba can suna gina kan mana jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'an zana'iza ina kifta da gawansa shaka da mucilo kenan da Allah anhu Allah jaddada masa rahama Allah ya kara sada sa da masoyinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi sosai ne alhamdulillah jam alhamdulillah
Allah masu waya ayi hakuri masu waya da Allah a da waya masu waya masu waya a ba a nan za mu yi sallan jana'iza mai bawan Allah ɗan uwa Batijjani almajirin Shehu Tijjani almajirin Shehu Ibrahim wanda kowa shi da mutum kirki ne muna roƙon Allah Allah ya sa aiki ya aikata ta bi shi Allah ya kyauta karshensa albarkar manzon sa da haka za mu yi sallah yanzu rakaman farko duk da malam Quran sai ba kan da Fatiha sai kan da Fatiha sai manzon sallah ya ce ko na lamarin da yake sai Fatiha duk sallah sai da Fatiha take yiwa bayan Fatiha ko ta bada addu'a Allah sallallahu warhamu Allah sallallahu warhamu sauran kaburori Allah ya ji ta Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. No janga fatiha ko ngargo ayata ko zappo bulo zappo. Nur dari. Bismillah ga hanya nan ga hanya wannan ruwa bude hanya bude rana
Usman irin abin da ake wani abu ne irin abin da ake Gyara masa kwanciyarsa.